Idan kuka duba a nan withdraw ne na 1.6 US dollars da na yi a cikin wannan website da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon, wanda idan na yi minimize na kuma a cikin website din za ku ga inda ainihin withdrawal din ake deduction na 1.6 US dollars a cikin wannan website, wanda zan nuna muku step by step yanda wannan website take aiki a cikin wannan bidiyon. Abin burgewa a cikin wannan shine zaka iya samun coins din su for free, wanda zaka iya converting din shi zuwa dollar kamar yadda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Amma dai hanyar da zaka yi saurin samun coins a ciki shine ta hanyar yin investment. So zan nuna muku step by step kan yanda wannan website din take aiki. Daga farko link din za ku register da shi yana a description na wannan bidiyon. Kuna danna shi kai tsaye zai dauke ku zuwa ainihin Telegram, wanda za ku ga ya kawo muku wannan bot, sai ku danna akan wannan button din. Kana danna start button kai tsaye zai kawo maka wannan rubutun, sai ka danna akan button na start now. Zai kawo maka wannan pop up, sai ka danna akan start, wanda kai tsaye shi zai bude maka website na wannan ainihin mining din. So wannan website din yanda yake shine kai tsaye kana amfani da Telegram, ba bukatan sai ka saka ainihin email address, password. So kai tsaye za su maka register automatically da sunan da kake amfani da shi na Telegram. In ka duba kana register za ka ga wannan na start mining. A ƙasa kuma za ka ga tax kamar daily sign in, gashi nan da following na channel ɗinsu wato ta Telegram. Kana yin joining za su baka wannan coins ɗin wanda za ka iya canza shi zuwa dollar. So za ka iya zuwa kai starting na wannan miner ɗin for free ba tare da ka saka kuɗi ba. Amma hanyar da za ka samu kuɗi kai withdraw kai tsaye shine ta hanyar investment kamar da zan nuna muku a cikin wannan bidiyon. Misalin tax yanzu zan iya zuwa in yi following na Telegram channel ɗinsu kamar haka. Ina zuwa na yi joining, idan na koma a cikin ainihin website din za ku ga cewa sun yi min adin na wannan points din akan dashboard nawa. Abinda za ka yi a yanzu shine ka zo ka danna akan upgrade. Kana dannawa zai kawo maka wannan page kamar haka. A gefe za ka ga mining tools. So idan ka danna akan wannan mining tools din kai tsaye zai kawo maka wannan page. Idan ka duba za ka ga akwai wanda za ka yi activating da $20, akwai wanda za ka yi activating da $80, akwai wanda za ka yi activating $300. Ga sunan kowanne dai da iya adadin abin da za ka iya activating din shi da shi. So misali ina son yin activating na wannan na $20 din, so zan zo in danna shi. Za ka ga daily return, abin da zai bani shine zai bani coins din su guda 8,000. Sa'annan za ku ga validity period din shi forever kenan, ba da zai ƙara aiki. Sannan idan ka zo za ka ga price din shi shine $20. So a ƙasa za ka ga ainihin abin da kake da shi akan wallet naka. So ni already ina da $20. Kawai muna dannawa akan buy it, za ka ga successfully mutum ya yi buying na wannan ainihin product din, kuma za su cire wannan $20 din da kake da shi akan balance. Idan muka zo kuma muka danna akan BIP ko upgrade, za ku ga cewa ga ainihin BIP nan, BIP 1, BIP 2, BIP 3. So kowanne BIP, misali kana amfani da free miner, coins ɗinka ya kai 5,000, za ka iya upgrading zuwa BIP 2 wanda zai ƙara ma mining naka speed, sai ka kasance kana samu da yawa sama ga BIP 1. Amma idan kana da kuɗinka kai tsaye sai ka sayi mining tools, sai ka ci gaba da aiki da shi kamar yadda zan yi a cikin wannan bidiyon. Yanda ake cajin shine za ka koma akan dashboard, sai ka danna akan recharge. Kai zai kawo ka wannan page, za ka ga akwai option daban-daban. Akwai BIP20, akwai TRC20, akwai TRX. So ni na fi son in amfani da TRC20 saboda ya fi ƙarancin charges. So sai in danna akan TRC20, zai kawo min page kamar haka. Sai kai copy na wallet address, sai ka je ka turo TRC20. Ka tabbatar TRC20 za ka turo idan TRC wallet ka zaɓa. So bayan ka kammala turowa sai ka danna akan recharge complete. Kai tsaye kana komawa za ka ga cewa sun hau akan dashboard. So suna hawa akan dashboard, sai ka koma a cikin upgrade page. Kawai sai ka zo ka danna akan wannan na $20 din. Idan $20 kai deposit, sai ka yi buy it. Za ka ga sun nuna maka cewa purchase successful. So kai tsaye ka yi purchasing na wannan ainihin miner din. So abin da za ka yi sai ka koma home page, za ka ga sun nuna maka start miner saboda za su tsayar da waccan da kake yi wanda yake for free. So sai ka danna akan start mining. Za ka ga yanzu cewa a duka awa 24 za su baka ainihin wannan coins guda 8,000, wanda zan nuna mana adadin shi idan mun zo converting a matsayin dollar. Idan muka zo akan dashboard ɗina za ku ga a yanzu ina da coins ɗin su guda 8,000. So abin da zan yi sai in zo in danna akan withdraw.
Daga farko za su ce in yi setting na login password da kuma fund password. Kada ku manta mun yi amfani da Telegram daga farko ba mu setting na ainihin login password ba, su za mu zo mu seta su a nan. Za ka iya sa duka iri ɗaya a can sama da ƙasa, kuma za ka iya bambantawa. Su na saman su ne waɗanda za ka yi amfani da su a lokacin da kake so ka yi login kila ta website. Idan kuma kana so ka yi withdraw, na ƙasan su ne za ka yi amfani da su, wato security password. So bayan ka kammala setawa sai ka yi confirming. So bayan ka yi confirming za ka ga ya nuna maka wurin da za ka yi withdraw. Idan ka duba za ka ga za ka yi withdraw ta BIP20 da kuma TRC, amma kuma akan balance namu za ka ga bamu da ko taro ko sisi a nan. So za mu koma baya, za ka ga inda aka rubuta MRST and USDT, sai ka danna shi. Zai kawo maka wannan pejin ta inda za ka yi converting na wannan coins da kake da shi zuwa dala. So minimum withdrawal shine $1.6, kuma coins ɗinsu guda 8,000 shine zai baka $1.6. So sai ka danna all, daga nan sai ka zo ka yi confirming na wannan ainihin exchanging da za ka yi. Kana yin confirming za su nuna maka cewa redemption naka ya successfully. Daga nan sai ka koma a dashboard naka, za ka ga dalar ta bayyana akan dashboard, sai ka danna akan withdraw again. So kai tsaye zai kawo maka wannan pejin, sai ka zaɓi BIP20 idan USDT kake so ka yi withdraw, ko ka zaɓi TRX idan Tron kake so ka yi withdraw. So ni ina fi so in yi withdrawal na BIP20, da haka zan zaɓi BIP20. Zan koma a cikin ainihin Bybit, in danna akan deposit, in zaɓi USDT, in zaɓi BIP20, sa'annan sai in yi copy na wallet address. Ina dawowa a cikin wannan website, zan zo in yi pasting na wannan wallet address ɗin kai tsaye, sa'annan sai in saka amount ɗin da zan yi withdraw. A nan kuma nan ne zan saka security password wanda na ƙirƙira kamin su bani damar in ga wannan wajen kenan. So sai in saka wannan security password, sai in yi confirming. Za ka ga cewa withdrawal nawa ya yi successful. Ka ɗan bashi minti 1 zuwa 2 ka koma a cikin ainihin Bybit, za ka ga cewa deposit naka ya riga ya shigo successfully kamar haka. So kai tsayen da take amfani kenan. Hanya ta gaba za ka iya samu da wannan website shine ka koma akan dashboard naka, ka danna akan invite. Za ka ga ainihin referral link naka wanda za ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, wanda idan ka gayyaci mutane da yawa, misali ka gayyaci mutane su kai 20, za ka iya claiming na wannan coins nasu for free, wanda za ka iya redeeming, wanda idan ka koma akan homepage za ka ga wannan inda za ka yi ainihin claiming nashi. So yanda take aiki kenan kai tsaye wannan website. So sabida haka za ku iya jarraba ta, tana aiki lafiya. Duka nan mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, saboda kada ku manta da mana subscribing, liking da kuma sharing.